Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da kowa wannan channel mai albarka. Wannan bidiyo zan koyar da ku ne yadda za ku ga Gmail password ɗinku ta hanyar amfani da phone setting da kuma Chrome browser. Hanya ta farko dai shine zaka je phone setting ɗinka kamar haka yadda kuke gani. Zaka je Google setting nan kenan. Daga zarar ka shigo Google setting zaka shiga manage Google account. Daga nan zaka tafi security. Daga nan zaka shiga password manager, password manage. Shi wannan guri yakan iya ajiye ma password ɗinka automatically ta hanyar synchronizing na Google. Duk password ɗin da ka manta, in dai har ka tabbata lokacin da kai login ɗin password ɗin Gmail ɗinka yana kan wayarka, to zaka iya zuwa nan kai cikin WhatsApp ɗin, domin shi wannan saving password ɗin da Google suke automatically ne, auto ne. Yadda dai yana yin pop-up sai ka danna alamun save yake, amma auto ne. Idan har ka manta Gmail password ɗinka, to ba sai ka je ka yi forgetting password ba, direct zaka zo nan ne kawai ka yi biyun ɗin password ɗinka, ba sai ka je ka yi forgetting password ba. Kawai kana zuwa nan zaka danna password manage ɗin nan ne, kana taɓawa kamar haka, zaka yi searching Google kamar haka yadda kuke gani. Kana searching Google kamar haka yadda kuke gani. Idan zaka shigo nan gurin dole sai ka sa security ka. Za ku ga alamun screenshot, alamun na riga da na sani, na yi fingerprint ɗina yana kan santar hannuna ne, amma da za ku ga sai ta tambayin phone security na, shine zai tabbatar ma da security nan wajen. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, nan gurin gashi ta nuna min password ɗina. Idan copy ɗin password ɗin kake so kai, kawai zaka taɓa nan alamar copy ne. Idan kuma so kake kai biyun password ne, ga alamar ido a nan, kawai zaka yi clicking alamar ido ne, zaka ga password ɗin da ka sa a Gmail ɗinka wanda ka manta. Wannan ita ce hanya ta farko da ake ganin Gmail password. Hanya ta biyu kuma shine zaka yi amfani da Chrome browser ne. Dole sai ka yi amfani da Chrome, sai ka danna alamar menu option na Chrome. Da zarar ka danna alamar menu option na Chrome, sai ka shiga taba alamar setting. Kana taba alamar setting kamar haka, kana taba alamar setting zai kawo kanan ne, sai ka shiga password manage. Kana taba kamar haka yadda kuke gani, sai kai searching Google again kamar dai yadda kai a Google account manage. Kana taba kamar haka, ka gani yanzu ya nuna alamun fingerprint ina, na sa ne, ina ta zuciyar zan tsaya amma haka ban tsaya ba. Amma dai dole nan gurin in zaka shigo nan gurin sai ka sa password ɗin wayarka. Kaga ba yadda za a yi wani ya karba ya iya ganin password ɗinka, dole shi dai idan kai ka bashi dama ka iya gaya masa password ɗinka. Kamar dai yadda kuke gani, kamar dai yadda kuka yi a can gurin nan ma haka za ku yi. In copy zaka danna alamar copy ne, zai copy ta clipboard. Idan kuma biyun kake so kai, zaka taba alamar ido ne, gashi nan kamar yadda kuke gani, kana taba password ɗinka zai yi biyun. A takaice dai wannan ita ce hanyar da ake bi a iya gano ba Gmail password, ba sai ka yi forgetting password ba, kawai zaka bi wannan hanyar ne direct ka gano password ɗinka nan take. Wannan ita ce hanya mai sauki wadda ake iya gano Gmail password. Muna da buƙatar a danna mana subscribe, a danna alamar like akan wannan bidiyo domin samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da haka.